Alhamdulillah, Adam A. Zango ya samu mafita bayan su Ali Nuhu sun kai masa taimakon gaggawa. Tabbas komai farko zai yi ƙarshe, sannan ayar Alƙur'ani ma ta tabbatar da cewa dukkan tsanani yana tare da sauƙi. To Adam A. Zango dai ya samu sauƙi akan al'amuran da suka faru da shi a kwanakin nan. Hakika tun da Adam A. Zango yake a cikin masana'antar Kannywood ba a taɓa jiya irin wannan zazzaga da warwara ba. Duk da cewa a lokacin hayaniyar da ta faru tsakaninsu da Ummi Rahab, a lokacin ma Adam A. Zango ya yi zazzaga sosai ya kuma yi warwara. Sai dai ita ma ɗin ba ta kai irin wadda ya yi yanzu ba. Duk masu bibiyar kafafen sadarwa ko kuma na watsa labarai, musamman ma masu bibiyar wannan tashar ta Sabuwar Majalla, duk sun san abin da ya faru. Saboda duk abubuwan da suka faru tun daga farko ba abin da bamu wallafa ba akan wannan tashar, wanda kuma bai gani ba zai iya duba labaranmu na baya-baya kaɗan duk zai gansu. To amma kuma duk bidiyoyin da Adam A. Zangon ya yi da wallafe-wallafen da ya yi da duk abubuwan da ya faɗa, babu abin da ya fi ɗaga hankalin mutane kamar su wallafe-wallafe guda biyu da jarumin ya yi, wanda yanzu za mu nuna muku su ɗaya bayan ɗaya. Wannan yana ɗaya daga cikin wallafofin da Adam A. Zango yi wanda suka fi ɗaga hankali, inda a cikin wannan wallafar ga abin da A. Zangon ya rubuta kamar haka: Na kama matata da laifin ɗan malele, na yi haƙuri na ci gaba da zaman aure da ita. A nan kuma ɗan malele yana nufin maɗigo ko kuma lesbian, wanda mace take kwantawa da mace ‘yar uwarta wa iyazu billah. G-Fresh shine wanda ya ƙirƙiro wannan suna na ɗan malele domin a saka yi wancan suna na maɗigo. To A. Zango ya tabbatar da cewa ya kama matarsa da wannan ɗanyen aikin, amma ya yi haƙuri ya ci gaba da zama da ita. Sai kuma a cikin wallafar jarumin ya ci gaba da cewa, an tura min bidiyon batsa da matata ta yi da kanta akan in biya naira miliyan 1 ko a saka a duniya. Na yi haƙuri na ci gaba da zaman aure da ita. Na kama matata da cin amanata da ɗan uwana. Na yi haƙuri na ci gaba da zaman aure da ita. Idan na yi musu ƙazafi, Allah ya tona min asiri tun a duniya. Ku gaya min maza nawa ne idan wannan abin ya faru da su za su iya haƙuri kamar yadda na yi. Idan kuna buƙatar shaida to ku rubuta min shaida a comment section. Ma'ana A. Zango yana nufin idan mutane na buƙatar shaida akan abubuwan da ya faɗa, to kawai su je gurin wallafa ra'ayoyi wato gurin comment su rubuta cewa suna buƙatar shaida. Wato shi kuma daga nan zai gabatar da dukkan shaidun da yake da su akan abubuwan da ya faɗa akan matan nasa, waɗanda dukkansu ya aure su kuma ya rabu da su wato ya sake su. To sai kuma wallafa ta biyu da A. Zango ya yi wadda ita ma ta ɗaga wa mutane hankali, ga abin da ya rubuta a wallafar. Wallafar da zan yi ta gaba, labarin rayuwar aurena da matan da na aura, da kuma dalilin mutuwar auren Amina Uba, Aisha Muktar, Maryam Lafiya, Mimi Gaudere, Safiya Chalawa. Idan kuka ji sai ku yanke hukunci, sai in ga maƙiya Allahn da za su sake zagina. To amma daga kan wannan wallafa ne Adam A. Zango ya haƙura ya dakatar da dukkan waɗannan wallafe-wallafe na tone-tone, sannan ya koma kan shafinsa ya saka tsintsiya gaba ɗaya share dukkan waɗannan wallafe-wallafe da ya yi, wato ya goge dukkan wallafe-wallafen da ya yi akan waɗannan tone-tone da bankaɗe-bankaɗe. Kuma wannan mafita ta samu ne bayan yadda jaruman Kano da suka cincirindo wajen kaiwa Adam A. Zango taimakon gaggawa, kamar irin su Ali Nuhu, Maryam Bot, Dadi Hikima, TY Shaba, Momi Gombe da dai sauransu. 'Yan Kannywood dai a halin yanzu sun cika kafafen sadarwarsu da wallafe-wallafe akan Adam A. Zango, inda kowa yake ta rarrashinsa yake kuma yi masa kalamai masu daɗi. Daga ciki ga abin da Ali Nuhu ya wallafa akan wannan al'amari na Adam A. Zango. Yana nan lafiya ƙalau kuma komai ya daidaita yanzu. Wani lokaci mukan yi fushi akan wasu dalilai saboda mu 'yan adam ne. Muna matuƙar godiya sosai akan yadda kuka nuna damuwarku da kulawarku da kuma addu'o'inku. Tabbas mun ji daɗin hakan. A lokacin da Adam A. Zango ya fara waɗannan warware-warware da bankaɗe-bankaɗe, ya faɗa cewa Ali Jita, Nazifi Asnanik, Abubakar Sani, Falalu A. Ɗorayi, Tahir A. Tahir, Umar M. Sharif, Zainab Indomi, Sadiq N. Mafiya da dai sauransu. Dukkansu ya musu rana ya kuma taimake su, amma su sun masa butulci ba su ga alkhairin da ya musu ba. To akan wannan Ali Jita ya fito ya yi martani zuwa ga Adam A. Zango, kasancewar shi ma akwai sunansa a cikin waɗanda A. Zangon ya lissafo, waɗanda ya nuna cewa sun masa butulci a rayuwa. Ga kuma saƙon da Ali Jitan ya aika zuwa ga Adam A. Zango.
To jama'a assalamu alaikum. Ina kowa fatan alkhairi, ina kuma fatan ayi sallah lafiya. Allah ya maimaita mana. Wannan sako ne na musamman zan miƙa wa Adam E Zango da kusan ni ban fiya shiga social media ina maganganu ban, kun gani anan kawai waka nake ji kowa sai na koma ne shiru. So amma wannan naga ya kamata a ce mun fito a miƙa wannan sakon musamman a matsayina na shugaban ƙungiyar Murya Ɗaya, ƙungiyar mawaƙan Hausa na Najeriya, da kuma a matsayina na Alijita da yawun 'yan ƙungiya irin su Nazifi Asnani, Abubakar Sani da Ado Gwanja. Nake amfani da wannan dama in bawa Adamu haƙuri akan abubuwan da ya ce. Muna cikin mutanen wanda ya taimaka, wannan hakika haka yake. Adamu mutumin kirki ne, zuciyar shi tana da kyau kuma ya taimaki mutane ba ma mu ba da yawa a baya. Wanda nake ganin it's high time 'yan fim da mawaƙan duk mu fito mu ga ya za mu ja Adamu a jiki, mu gane menene matsaloli da aka samu kuskure a baya, mu gyara domin gaban ta kyau. In Allah ya da kungiyance in ya dawo za mu zo mu zauna mu ga ya zami wannan abubuwa. Na biyu, in bashi shawara akan mutane baka iya musu, dole sai kai haƙuri da abin da za su ci, kama kau da kai. It's high time Adamu ya sa energy shi akan kariya shi, wanda abu ne mu da za mu face it. In mun zo mun zauna mu da shi mu ga ta yaya za mu yi wannan abubuwa. So ka manta abubuwan da aka yi a baya, ka manta me mutane za su ce. Wallahi ba ka iyawa. In za ka yi wa ɗan adam abu 99 na arziki, ranar da kai kuskure so ɗaya zai je zage ka, ko kuma za ka yi posting a comment ga sunan barkace za su yi, so na abin ya daina damun ka, kama cire shi a ranka ko kaɗan ya daina damun ka. Na san an gaya ma wannan ya fi ba a kirga, amma ina ƙara gaya ma ni dole sai ka haƙura da wayannan, kuma ka kau da kai, kuma ka manta abubuwan da suka faru a baya. Ka zo kai facing menene ya kamata kuma gobe ta zama. Ina maka fatan alkhairi, ina kuma mai baka haƙuri, ina sanya Allah ya sanya zuciyarka. Duk damuwa da ake ciki Allah ya yi, kuma mun yi kuskure, ɗan adam ajizi ne. Wallahi hankalinmu bai kai tunaninmu ko mu ce bari kowa wani abu yake faruwa ba bari mu fito mu kare, kamar ma san me yake faruwa. Kowa cikinmu ba zama muke ba, sabgogi sun yi yawa, amma insha Allah ina mai tabbatar maka cewa za mu gyara. Allah ya huci zuciyarka kuma Allah ya dawo da kai lafiya. Na gode. To a halin yanzu dai Adam E Zango ya tafi ƙasar Ghana domin yin wasa. Shi yasa ma Alijita yake cewa Allah ya dawo da shi lafiya. To E Zangon da shi ma ya sake martani akan wannan magana ta Alijita da kuma sauran dukkan abubuwan da mutane suka faɗa. Amma kafin mu saka martanin da E Zangon yayi, ga abin da Dadi Hikima wato Abale shi ma ya faɗa. A gurguje zan yi magana ne akan Adam E Zango. Maganganun da zan yi abubuwa ne guda biyu. Na farko akan shi halin da yake ciki da kuma mu 'yan masana'antar Kannywood. So akan 'yan masana'antar Kannywood akwai abubuwa da yawa da irin yanzu gashi yana wannan abu, maimakon a ce daga cikinmu a kira shi a ja shi a jiki mecece matsalar, ta ya za a taimake shi. Wasu har dariya suke ma, wasu suna kaza ya samu kaza ya ci kaza yi waye, duk wannan abubuwa ne da bai dace ba. Saboda halin da Adamu Zango yake ciki yanzu ko yau, kowa zai iya tsintar kansa a nan yanayin. Saboda inda kai actor ne, director, producer, dole za ka iya tsintar kanka irin wannan halin. To me ya kamata a yi? A zo a ja mutum wannan jiki, a ji mecece matsalar, ta ina za a iya taimaka ma. Haka shi ma sai a ji shawarwarin da za a bashi. Ko menene dukkanin wani tsanani akwai sauki a ciki. Misali Adamu, da abin da ya faru da kai ka manta Allah. Allah shi yake yi, ba mai bayar da shari'a ko rahama sai Allah. To a rika nuna maka yadda rayuwa ya kamata a ce ko ya kasance kanka dukkanin damuwar da kake ciki, ga addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Ko damuwa kake ji kai salati, Allah zai sanya zuciyarka. To a zaunar da shi a nuna maka irin wannan. Ina gani yafi a zo a rika yin wannan, wani yana dariya wani yana kaza. To wannan abin ya kamata a ce mu gyara. Saboda menene an kani with 60% na ɗabi'ar muna rayuwa ne ba don Allah ba. Menene za ka ga in zan rayu da wani sai tunani da return, shi wanan nan da me zan amfana da shi. To kuma wannan ba rayuwa ba ce ta addini. So ya kamata mu gyara wa'annan matsalolin.
muna gani dai yau wane ya tafi, gobe wane ya tafi, gobe kai ne, gobe ni ne, wani ne ya sani. To ko menene rayuwa kan mamanta Allah, da abin da za ka yi ka san yau ka sani, baka san gobe baka san jibi. To daga ƙarshen ƙarshe dai, Zango ya fito ya yi magana, ya kuma tabbatar da cewa komai ya wuce, sannan ya yi wa al'ummar duniya godiya akan yadda suka nuna damuwarsu akan rayuwarsa. Salamu alaikum jama'a. Ina godiya ga duka waɗanda suka taya ni da addu'a da kuma waɗanda suka bani shawara. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Amma dai lafiya na kalau, babu abin da ya same ni. Akwai wasu post da nake gani kamar na zare ne ko irin ina so in kashe kaina din nan, na rude din nan, depression zai kashe ni. A lafiya na kalau, ba ni da depression, na san abin da nake yi. Tura ce kawai ta kai bango. So in an zauna lafiya shikenan, ba ni da problem. Amma babu dalilin da za a rika aiko mun missiles, ni kuma ba ni da abin da ba wanda zai kakkabe min, ni kuma in kasa kakkabewa. A yi haƙuri, lafiya na kalau, ba abin da ya same ni. Na gode sosai da shawarwari da kuma waɗanda suka kira ni suka yi min magana.